muna kiranye ayyo daure kawai ka amsa kira Idris Garba Sakwa min yarda maka Allah in ya so sai kaga dan damsa ya kanka mu zaki a fagen kokawa daure kawai ka amsa kira Idris Garba Sakwa min yarda maka Allah in ya so sai kaga dan damsa ya tanka wa zaki a fagen kokawa farko rabbana sarki zan ambata Allah alhaki mu gwani mai daukaka kare mu sharrukan shaidani mai bata dan karmi me mafi gobe mu saba masa ya rabbana salatin da kake ambata dan kawo dan aminatu mafi daukaka ya rabbana salatin da sahabbai nasa sun ba da ransu fansa domin mai mata Allah da ahlul baita nan ka musu darajar su ta wuce irken kan kokawa daure kawai ka amsa kira Idris Garba Sakwa mun yarda maka Allah in ya so sai kaga dan damsa ya tanka wa zaki a fagen kokawa sakon dan amayan Idris Garba ne yaro mai cikar daraja gun al'umma Ibrahim Alhaji Abdu a gaida kai ka sakonka ya zo kunnan al'umma shine ya daunawan wakar dan dai kira gurbin dukan matasan mu kara azama Allah rabbana jalle da fa maka hanyar arzikin kwainin nan ka maka dare ka sharrukan duk ƴaƴan hasada kullum muna yi ma addu'o'i mai yawa daure kawai ka amsa kira Idris Garba Sakwa mun yarda maka Allah in ya so sai kaga dan damsa ya tanka wa zaki a fagen kokawa daure kaftan ka zo ka amsa kira mun san dan halake karbar kaddara mulki nufi na Allah ne ba yaudara in har yayi nufi sai ka ga mun yunkura jinyar cikin matasa ne sai muka kira muka zauna gaba ɗaya dakin shawara kowa muna cikin hali ne na takura yaran cikin gare duk sun koma bara makirayi Idris Garba ya zam tsaya mana da lisar jiha ka sako mu ne yawa daure kawai ka amsa kira Idris Garba Sakwa mun yarda maka Allah in ya so sai kaga dan damsa ya tanka wa zaki a fagen kokawa Idris Garba Sakwa mun yarda maka dama nasara ka sani ba ta zuwa sai an yi hasada makiya sun yi raraka kaga yan propaganda suna je suna zuwa wasu ji suke kamar su mutu idan ka ɗaukaka ba sa duba baiwar Allah akwai yawa wani sai ya bashi mulki wani ɗan kasuwa wani sai ka ganshi ya shiga filin kokawa ni nazari mu bar masa ikon sarabana ko babu hasada mutuwa ma na zuwa daure kawai ka amsa kira Idris Garba Sakwa mun yarda maka Allah in ya so sai kaga dan damsa ya tanka wa zaki a fagen kokawa daure kawai ka amsa kira na san tafiyar bana mu za a misa Idris Garba ba wani zancen shawara mun san ta alhamis za a shigo juma'a Idris Garba wanga samari suka kira daure karkada mu da duk mai yin ba in mun idar da sallar azhar da la'asar sai mun faɗa wa tsofi su yi mana addu'a wannan ta sa muke da ne idan ka hau sai mun sayar da jaki mun hau taguwa daure kawai ka amsa kira Idris Garba Sakwa mun yarda maka Allah in ya so sai kaga dan damsa ya tanka wa zaki a fagen kokawa raba gardamar cikin maja ya bayyana fatar bakar gada mai wahalar tambaya zaki uban su sadiq uban umaru Idris Garba Sakwa dodon jam'iyya mun zo da madugu bana mun bar yaudara maza ya ja da kai yanzu ya sha tambaya sabon mujaddadi ya zo sai addu'a mun san halinsa nan gaba sai mun yi mamaya mu dai mu tallafa masa kullum da addu'a mun san mintuna 20 ba sa'awa daure kawai ka amsa kira Idris Garba Sakwa mun yarda maka Allah in ya so sai kaga dan damsa ya tanka wa zaki a fagen kokawa kun san muna da oga ɗaya mai capacity Muktar ɗan Suleiman mun bashi tikiti shi za mu kai Abuja a responsibility dan mai gida uban doma akwai capacity zaki uban amira ruwa maganin kishi mun san irin ku kun san izar gwamnati
ga mai gidan makabcin shi ɗaya muke jira ya taho ya ceci al'umma daga fobaci. Mun san in kamar magana za ya yi na'am, ta a taimaka mana mahadi na zuwa. Daure daure kawai ka amsa kira. Idris Garba kaftin mun yarda maka. Allah in yi so sai ka ga ɗan damusa ya taimaka wa zaki a fagen kokawa. Can zuciya ta sa masa shi baya riko, dattawa suna mutum ne mai raha. Idris yana da girmama manya mun sani, kyawun mu'amalarsa ta sa baya faɗa. Yauron adon baka ga namijin duniya, zaki mijin da ta aka kai ba ka raɗa. Mun sha tabara mun sha la haula mun tsaya, karyar masa dama yau yan barbaɗa. Idris Garba ka zama namijin duniya, dan mai alewa mun san bai san guguwa. Daure daure kawai ka amsa kira. Idris Garba kaftin mun yarda maka. Allah in yi so sai ka ga ɗan damusa ya taimaka wa zaki a fagen kokawa. Idris Garba dan Allah dan annabi ka taho, Idris Garba ka tausaya mana. Wallahi al'umar ko mana cikin dafi, mungun bakin kunama ya takura mana. Idris Garba kaftin kowa yake jira, mun san dandano na zuma ya wuce wuna. Tauron adon baka Idris Garba kai shiri, mungun shirin su zai fada kansu mun shina. Mun yarda rabbu sarki shine yake mana, sharrin dan adam bai hana bawa zuwa. Daure daure kawai ka amsa kira. Idris Garba kaftin mun yarda maka. Allah in yi so sai ka ga ɗan damusa ya taimaka wa zaki a fagen kokawa. Tafiyar cikin matasa ne yan gwagwarmaya, canji muke bukata mu aje jam'iyya. We have to choose the person to the have quality, and then throw simple person no jam'iyya. Min kam min yare Idris Garba Sakwa ne, koma mu filla an biyar Yabo jam'iyya. Mulkan babu amma kuma katin abjina, Idris Garba zo ka rike sun ci taliya. Tafiyar ga fulani kuma ga bare-bare, kuma ga dubin matasa kullum suna zuwa. Daure daure kawai ka amsa kira. Idris Garba kaftin mun yarda maka. Allah in yi so sai ka ga ɗan damusa ya taimaka wa zaki a fagen kokawa. Baiti 12 ne niyyar maka, Idris Garba kaftin alada ba maka. Sako daga Ibrahim dan Alhaji, shine ya dauna wakar dan nai maka. To yanzu gashi na rera kuma da tambara, sai dai mai du'a'in alsa ga maka. Idris Garba amsa mana wannan kira, mun dauki tasbihar mu du'a'i muke maka. Daure daure kawai ka amsa kira, ka taho ka rike majalisar mu da jiha. Daure daure kawai ka amsa kira. Idris Garba kaftin mun yarda maka. Allah in yi so sai ka ga ɗan damusa ya taimaka wa zaki a fagen kokawa. Tafiyar muna da dattawa masu daraja, muna da tata Umar a cikin tafiyar, muna da Garba Musa Kore a tafiyar, ga Maktar Wai Suleiman a tafiyar, muna da Musa Tatar cikin tafiyar, Ahmed Abubakar yara cikin tafiyar, sannan akwai Kwamanda Injiniya Amir Sufi Jamil Tahir mana a tafiyar. Sako na Ibrahim Alhaji Abdu ne, yaro gurin Hadiza Bala mun yi jinjina. Daure daure kawai ka amsa kira. Idris Garba kaftin mun yarda maka. Allah in yi so sai ka ga ɗan damusa ya taimaka wa zaki a fagen kokawa. 0 0 6969 6167 Kalifan Waka.